To assalamu alaikum. A wannan bidiyo za mu ci gaba ne da sauran ragowar hanyoyi wanda ba mai bayani ba a cikin tsarinmu na gabatar da hanyoyi guda 7 wanda ake samun kuɗi a cikin harvest. Mun yi nuna hanya guda 3. Hanya ta farko shine na free airdrop na HMT, hanya ta biyu kuma shine referral wato gayyata, hanya na uku kuma ita ce wato harvest global. To yau za mu shiga H1 da H2 metrics. A H1 da H2 metrics jama'a, tsarin shi ya zo ne tsari na spillover. Spillover zai shigo maka, zai faɗo maka a yayin da ka sai slot a cikin H1 da H2. Kuma ko da baka yi gayyata ba, ma'ana baka yi aikin komai ba, aikin da kai shine na siyan wannan slot ɗin. In ka je ka tsugunna, za ka iya samun spillover ya faɗo maka. Amma kuma ku sani cewa dukkanin tsarin spillover fa tsari ne na under probability, za mu iya cewa, wato yana iya kasancewa ka samu, yana iya kasancewa ba za ka samu ba sai ya ɗauki lokaci. Ba wai ba za a samu ba gaba ɗaya, amma garanti ne duk wanda ya shiga cikin H1 da H2 sai ya samu daidai gwargwadon rabansa, ko da bai yi aiki ba. Domin an kira wurin ma da non-working ID ko non-working account. Duk wani account ɗin da baya aiki, baya motsi, in ya je ya shiga zai samu. Kuma ana samun wannan spillover ne daga offline, downline, crossline. To a takaice za ka iya ganin wannan hoto ya bayyana maka akan screen ɗinka. Wannan hoton yana kunshe ne da price, wato farashi na slot ɗin nan. Bari mu karanto su kamar haka. Slot 1 ana siyan shi da fall guda 7 ne. Slot 2 da fall 14, slot 3 da fall 28, slot 4 da fall 50 plus slot 5 da fall 92, slot 6 da fall 180, slot 7 da fall 350, sai kuma slot 8 da fall 700, slot 9 da fall 1480, slot 10 da fall 2860, slot 11 shine mai 5620. Waɗannan su ne farashin kowane slot, kuma ya shafi H1 da H2, kowanne farashinsu daidai ne. Yanda farashin yake a slot 1 haka yake a slot 2, abinda nake nufi kenan. To idan Allah ya baka nasara, sai dai wani tsari da suka yi a farko, idan zaka shiga ko zaka siya, zaka sai waɗannan slot 1 a H1 da slot 1 a H2 ne nan take, tare da fall guda 4 kenan. Fall guda 14 shine za ka yi amfani da shi. To da zaran ka siya zai nuna maka wuri kamar haka. To wannan yana nuna alamun cewar ka riga ka sai slot 1 a H1 da kuma slot 1 a H2. Wannan idan kana so kuma ka ƙara siya, ma'ana ka shiga cikin level na slot 1, to abinda za ka yi, ga wuri nan mai yalan rubutun nan inda aka sa preview, wannan wurin yau nan za ka taɓa. Da ka taɓa shi zai buɗe maka wuri kamar yanda yake a wannan bidiyo ɗin. Yau wato ga wuri nan wanda yake na sama, za ka ga an ɗan mishi ɗan cycle. To shi wannan shine wanda ka siya. Duk wanda ka siya haka za ka ga an mishi. Wanda kuma baka siya ba ko yake kan layi cewa shi ya kamata ka siya, za ka gan shi da wannan ɗan kwando ɗin. Ga kwando nan. Wanda kuma ka gan shi da ɗan makulli, ba yanda za ka iya tsallake mai kwandon nan ka je ka siye shi. Dole sai ka fara siyan mai kwando, sai shi kuma na ƙasan shi ya buɗe. Wannan shine yanda tsarin siyan wannan slot ɗin yake. Ku sani cewa idan kun yi aiki, za ku fi samun amfani da riba a cikin wannan tsari na samu na abin nan H1 da H2. Sai kuma hoto da ya bayyana maka a yanzu, shi ma wannan hoto yana bayani ne akan
rabe-raben kuɗin da ka zo ka sanya wajen siyan shi wannan slot ɗin, to ga yanda kasan zai kasance. Wato kaso 5, wato fall guda 5 zai tafi ne zuwa ga matrix, a yayin da fall guda 2 za a raba ma upliners, wato wa'inda suke sama da kai, wanda su waɗannan mataki 5 daga wanda ya gayyata na farko har zuwa mataki na 5, to su za a raba ma wannan ƙwaya 2 ɗin. Wannan guda biyun ga yanda kasan zai kasance musu shine a cikin wannan PDF ɗin. A level na farko, first level na upline zai samu 40%, a yayin da second level na upline zai samu 25%, sai kuma third level na upline zai samu 15%, sai kuma fourth level da fifth level su kuma za su samu 10%. To a sama kuma za ku ga akwai ɗan rubutu da suka yi. Wannan rubutu yana bayyana wani kirari ne da suke ma shi wannan project ɗin cewar babu irinsa a duniya. Wannan shine irin na farko, kai shine ya kasance na farko a duniya a ƙarƙashin smart contract, wanda yake ba da kaso 50 na direct na income daga duk wani wanda ya shiga cikin wannan H1 da H2 zai samu wannan spill over na 50%. Su ne suke wannan. Kowa sai suka ce non-working, ko da bai yi aiki ba. Suka ce not that there is the first time in the history of smart contract that 1 + 2 + 3 + 4 + 5 team. Wato bayanin nan shine dai wanda muka yi a ƙasa, suna bayani akan cewa wannan shine ya kasance cikin tarihi na farko, cewa ana raba irin waɗannan gwaggwaban percentage ɗin ga mutane har mataki 5, wanda yake wannan a cewansu bakon abu ne wanda ba a saba gani ba, sai su suka kawo shi. To wannan shine tsarin da yake na explanation, wato yanda wannan tsari na rabon kuɗin da ka shiga da shi cikin wannan matrix ɗin yake. To idan kun lura za ku ga cewa duk inda kuka shiga a cikin project ɗin nan, idan kuka yi registration, kuɗin ana muku bayanin an tsintsinka shi, an rarraba shi a tsakanin community. To kaga amfanin kawo wani kenan. Kai yanzu in ba a kawo ka zo ka shiga ka sa ba, ai ba za a raba ma wa'incan mutanen har su samu ba. To don haka aiki yana gabanmu idan muna son mu samu kuɗi. Dole ne mu tashi mai amfani da social medias da wasu abubuwa, wasu wurare inda muka tabbatar da cewar za mu samu wa'inda za su shigo cikin wannan tafiyar, su kuma yi wannan tafiya ba tare da matsala ba. Bayani na gaba kuma shine zai zo mana a halin yanzu kamar haka. Yauwa, wannan hoto da kake iya gani ya bayyana maka shine hoto da yake bayani akan yanda kafafuwan nan suke na H1. Akwai na H2 yana zuwa. To ga yanda su kuma ake samu a ciki. Shi wannan H1, wato a cikin slot ɗinsa za ka ga cewa yana da ƙafafuwa kamar haka. Ƙafafuwa ne guda 6, wanda a first level yana ɗauke, a first line yana ɗauke da mai lamba 1 da mai lamba 2. Sai kuma a second level yana ɗauke da mai lamba 3 da mai lamba 4 da kuma mai lamba 5 da mai lamba 6. To idan muka lura za mu ga cewa shi mai lamba 5 da 6 ɗin nan suna da ɗan wani kala wanda su sun keɓanta da waɗannan sauran guda 4. To wannan su ne ƙafa wanda ake yi maka recycle da shi. Wannan ƙafan idan ya faɗo a kan shi, to ba za ka samu ko ƙwandala ba. Zai tafi ne zuwa ga sabanta maka wannan level ɗin na wannan gidan.
domin a ƙara dawowa a yi recycling, ka ƙara maimaita gidan, ka ƙara samun kuɗi a gidan babu ranar denawa. Wannan shi ne. To bari mu duba nawa ne ake samu, duk da sun mana bayani. A kowane ƙafa za ka samu 50% income ne. 50% za ka samu a kowane ƙafa. Sai kuma mu je ga H2. Shi kuma a H2 shi ma yana da tsari makamancin na H1, amma shi sai ya kasance ya sha bamban da H1 ɗin, domin shi yana da ƙafafuwa ne guda 12, a yayin da first line ɗinsa yana ɗauke da mai lamba 1 da mai lamba 2 da kuma mai lamba 3, a yayin da sauran suke ɗauke da sauran lambobin. Kuma su ma idan kuka duba za ku ga mai lamba na 11 da lamba na 12 kalansa ya fita daban. To wannan shi ne wanda ake recycling kuma ko ya je maka a spill over. Wannan shi ne. Sannan kuma kowane ƙafa a nan wurin shi ma 50% ne idan ya faɗo maka za ka amfana da shi. Wato kaso 50 cikin 100 za ka amfana da shi idan spill over ya faɗo maka a kowane ƙafa a cikin wannan gidaje na H1 na H2 matrix. Wannan shi ne a takaice bayani a game da yanda gidan yake. To bayan nan kuma za mu shiga bayani na gaba, wanda bayani na gaba kuma zai warware mana yanda ake asalin samun kuɗin kuma da yanda rabe-rabensu yake gaba ɗaya. Don haka kar ka bari ya kasance cewa baka kalli wannan bayanin ba, domin zai haskaka maka ka ƙara fahimtar haƙiƙanin yanda ake samun kuɗi a shi wannan H1 da H2 matrix, domin akwai kuɗi sosai shi ma a nan wurin. Domin kaga spill over faɗo maka take yi ba tare ma da kayi aikin komai ba. To ina ga wanda ya aiki, kaga shi ko wannan ma ai tabbataccen abu ne wanda zai samu kuɗi maɗuɗin kuɗi. Don haka kadan cika ku da surutu. A hoto na gaba zai nuna mana kamar haka. Yauwa, to wannan hoto da ya bayyana maka akan screen ɗinka zai yi mana bayani ne a game da H1 matrix, wato kashe-kashen kuɗin da yanda ake samun kuɗi a cikin wannan H1 matrix ɗin. To a farko dai daga sama za ka ga wani gida-gida, wanda wannan gida-gida yana ɗauke ne da fari an rubuta level, sai mai bi masa sai aka rubuta income, sai kuma aka rubuta rank, sai kuma net profit, sai kuma team. To wa'innan za a yi maka bayani ne a kansu domin ka fahimta sanka-sanka. A level ɗin nan muna da level 1 da level 2. Wannan bayani ne akan H1. To yanda wannan gidan nasa yake kasancewa, wato wa'innan kafafuwan da yanda ake samun kuɗin da yanda ake, wannan shine zai a warware mana shi. To sai aka ce level 1 income sai aka ce 50%, sai rank aka ce 10%, sai aka ce net profit sai aka ce 50%, sai kuma team aka ce team ne mai ɗauke da mutum biyu, sai kuma total profit. Shi kuma total profit ɗin shine aka ce 100, gaba ɗaya abinda a zagayen farko aka samu kenan, level ɗin farko. Sai kuma level na biyu wanda yake income aka ce 50%, sai kuma rank dama ɗaya ake ɗauka, sai kuma net profit 50%. Bayan nan sai aka zo aka ce team, wato yana ɗauke da team na mutum 4, wanda total profit ɗinsu kuma ya ba da 200%. To
sai mu duba daga ƙasa kuma ga wani bayani nan da suka yi. Wannan bayanin shi ne ya warware sauran abin da ya shige maka duhu in ma baka gane wancan dogon lissafin da aka yi ba. A bayanin sai suka ce net income equals to 3%, 300%, sai suka ce minus 100% recycle minus 10% rank, suka ce equals to 190%. Suka ce every recycle you will get 290%. To wannan kenan. Abinda wannan bayani yake nufi shine, yawa, to bayanin abinda yake nufi shine yana nufin cewar a net income wato shine profit ɗin da ka samu a waɗannan ƙafafuwa na H1. Kaga an ce maka a nan a level 1 mai mutum biyu sai ka samu a 100%, level 2 mai mutum hudu sai ka samu 200%. Ina fata mun fahimci abin sosai. Ai mun duba ɗazu mun yi bayani akan cewar ƙafafuwan nan a guda 6 ne wanda muke da su a H1, sannan kuma an kasa shi layi na farko yana kunshe da guda 2, layi na biyu kuma yana kunshe da guda 4, ciki har da wa'incan wanda za a yi recycling. Ina fata an fahimta. To total earning ɗinka, abinda kai profit ɗinka da ka samu idan ka yi recycling gaba ɗaya, wato an cike maka gidan, spill over ya faɗo maka a cikin gidan, ya riga ya cika gidan, to za ka samu a 300% ne gaba ɗaya. To wannan shine bayanin da suke yi a nan wurin. Sai suka ce net income, to shine ake nufi da profit ɗin da ka samu shine net income, shine 300, sai aka ce minus 100% recycling, wato an cire wancan kafafuwan guda 2, wato kafa na 5 da na 6 an cire su, wanda daman mun yi bayanin su cewa wannan recycling za a yi. To waɗannan kafan an cire su, su waɗannan 50-50 guda 2 kaga 100 ne. Yauwa, to sai suka ce minus kuma 100% rank, to an cire kuma kudin rank 100, sorry ba 100% ba, 10% rank, an cire 10% kudin rank. To shi ne zai kama jimillan abin da ka samu gaba ɗaya, wanda zai rage maka idan aka yi waɗancan, aka ciccire waɗancan, zai rage maka saura a 190, wato a kaso 190 zai sauran maka, wato 190%. Sai suka ce every recycle you will get 290% and you can recycle unlimited number of time. To bayanin nan shi kuma shi ne sai suka ce to idan kai recycling, duk lokacin da kai recycling, abinda za ka samu shine wannan kaso, wato kaso 290. To dole yanzu kuma za ka yi tunani, to ya za a ce 290 bayan a can kuma an ce 100 ga lissafi da aka yi 190 ne ka samu. 290 ne. Abin da ya sa ya zama 290 a nan, ai wancan 100% na recycling din nan waye amfana da shi? Ai kai ka amfana da shi, to yana cikin profit ɗinka, yana cikin amfanin da ka samu. To don haka shine suka yi jimillansa a nan cewa ka samu 290%. Alasa an fahimta. To sai bayani na gaba kuma suka ce sannan kuma za ka ci gaba da yin recycling babu adadin lokacin dainawa, ba a sa wani rana ba, za ka yi ta amfana da wannan gidan yana zagayowa, kana ƙara recycling, kana ƙara samun kuɗi. Kaga amfani da yake cikin H1 da H2 matrix kenan. Dan uwa sauri ka shiga. Sai kuma
bayani na ƙasa wanda yake da yawa shi kuma bari mu sauri mu karanto bayanin, in muka yi wasa bidiyon nan zai yi tsawo sosai. Sai kuma wannan bayani shine kamar haka. A nan sai suka rubuta suka ce 50% payout from 1 and 2 cycle will come to you and the remaining 50% will go to your upline. To wannan bayani ga abin da yake nufi. Wato level na farko, layi na farko a cikin gida na slot na H1 ai yana ɗauke ne da kafa mai lamba 1 da kafa mai lamba 2. To wannan kafa mai lamba 1 da 2 ɗin sai suka ce za su ɗauki kaso 50 su baka, kaso 50 kuma za a tura ma wanda ya gayyace ka. Kun ji yadda aka yi wannan tsarin kenan na wannan kafa na line 1 kenan. Sai kuma mu je ga line 2 ya zai kasance. Sai kuma a nan wurin suka ce 50% plus 50% equals to 100%. To wannan payout from gida na uku wato 3 and 4 cycle will come to you. Sai suka ce yanda zai kasance shi kuma rabon gida na gaba wanda yake gida mai lamba 3 da 4, su kuma yanda zai kasance shine za ka amfana da kaso 100 na wannan gidan, babu abin da za a cire ba wanda za a ba ma kowa. Sai suka kuma ƙara da bayani kamar haka. From all income in H1 matrix, 10% automatically goes to daily leadership's bonus and rank. Sai suka ce kuma and 90% is the net income paid. Net payout of ID 5 and 6 cycle 50% plus 50% equals to 100% will be held for recycling. During recycling, 100% will be used for you. Yawwa, to wannan bayanin kuma abin da ya kunsa shi ne sun yi bayani akan cewar a gaba ɗaya wannan gidan idan ka yi recycle ɗin shi ka samu 100% ka samu, misali gaba ɗaya, misali a cikin gidan ka riga ka samu kuɗin, to za a cire 10% a cikin abin da ka samu. Total income ɗinka na wannan gidan da kai recycling, to za a cire 10% automatic. Wannan 10% ɗin zai tafi zuwa ga leaderships bonus, daily leadership bonus da kuma rank. Shine wancan bayani na rank ɗin da muka yi 10% ɗin nan, shi ɗin ne dai. Ina fata an fahimta. Sai kuma ya tafi zuwa ga sai suka ci gaba da bayani akan cewar ID, tunda kaga dama an yi bayani akan ID mai lamba 1 zuwa 2, an yi bayanin yadda za su kasance, mai 3 zuwa 4 an yi bayani, to yanzu mai 4 ya saura, mai 5 da 6 ya saura na recycling. Sai suka ce wannan na recycling din za a karbi kowane kafa ɗaya 50% ne daman, to za a hada su sai su zama 100%. To wannan 100% din za a rike shi domin recycling. Ina fata an fahimta. To za a yi recycling na gida maka da wannan 100% din kamar da yadda bayani ya gabata. To wannan shine. Sannan kuma za ka ci gaba da amfani da gidan nan ana ƙara sabanta shi. Ina fata an fahimta. To wannan shine bayani a game da H1 matrix, gida na H1 matrix kenan. To sai kuma za mu je ga bayani na gaba wanda yake
bayani ne shi kuma wanda ya shafi H2 matrix. Shi na H2 matrix yana da ɗan bambanci da wannan, amma ba wani bambanci mai yawa ba ne. Bari dai mu shiga ɓangaren shi sai mu ga yaya bayanin yake, sai mu karanto ɗaya bayan ɗaya. To kamar yadda kuke iya gani yanzu haka a screen ɗinku, gashi nan shi PDF ɗin nashi ya shigo, wanda yake PDF ɗin yana ɗauke da hoto shi ma dai kwatankwacin yadda zanen wancan yake, haka shi ma yake. To idan muka duba za mu ga level ɗin nan shi ma yana ɗauke da level 1 and 2 ne a nan a wannan PDF ɗin. To sai aka ce level 1 income 50%, rank 10%, sai kuma net profit shi kuma 50%. Bayan nan sai aka ce yana kunshe da team mutum 2. Sai aka ce total profit ɗinsu kuma 150 ne. Sai muka je ga level 2, shi kuma aka ce income 50%, sai rank, sai kuma net profit shi kuma 50%, sai kuma team shi kuma yana ɗauke da gida 4, layi 4, mutum 4 sorry. Sai kuma total profit sai ya kasance cewar 450%. An taƙaita bayanin ne, amma duka wannan abin da dai ake maka bayani kai ka san adadin gidan da adadin me yake a cikin gidan, kowane kafa dai 50% za ka samu. To total da in ka hada ina ganin zai baka 600, amma dai bari su mana bayani da kansu a cikin wannan bayani na ƙasa. Idan kuna iya ganin bayanin, to za ku iya duba kuma ku ga abin da suka rubuta a wannan bayanin. To bayanin ya kunsa kamar haka, suka ce net income 600%. To kun ga idan kuka hada wancan zai baku 600 ne. Sai suka ce minus 100% recycling, za a yi minus 100% na recycling. Sai suka ce minus 10% na rank, za kuma a cire 10% na rank, shi ne zai zama equals to 490%. Every recycle you will get 490%, and you can recycling unlimited number of time. To kun ga shi wannan yanda yake ya sha bamban da wancan. Wannan dai zai kasance a duk lokacin da kai recycling za ka samu 490%. To kaga kasan da ake samu a cikin wannan gida na H2 ya fi na H1 yawa. Idan ka yi recycling ɗin shi za ka samu 490% ne, wato kaso 490 shi za ka samu. Kuma za ka ci gaba da recycling unlimited. To bari mu je gaba. Sai kuma gaba ya ce net payout of IDs from 1 to 10. Sai suka ce cycle will be automatically paid to you, to your wallet, as per the levels. Sai suka ce net payout of ID 11 and 12 cycles 50% plus 50%, 100% will be held for recycling. During every recycling, 100% will be used to your rabbit. To wannan shine bayanin da ya kunsa shi kuma. To kun ga shi ya dan sha bamban. Inda suka sha bamban, kaga shi wannan kwata-kwata ma ba za a cire maka wani abu ba, kudin gaba daya zai je ne gare ka, in banda wannan kudin recycling da za a cire shi kadai. To kaga an fi samun gwaggwabar riba a shi wannan H1 shi wannan H2 kenan. To wannan shine a takaice bayani da ya kunsa na explanation akan H1 da H2.
ina fata wannan bayanin zai sa mu ƙara haskaka mana mu gane yadda tafiyar take. To bari mu duba wannan PDF ɗin, shine na ƙarshe, wato Harvest Club Profit Potential H1 and H2. To yadda shi wannan yake, yadda ake samun profit ɗin shine kamar haka. Slot 1 an siye shi da pole guda 5, to za a ninka maka ribar za a baka pole guda 15. Sai kuma slot 2 pole guda 10, to za ka samu profit na pole guda 30. Slot 3 shi kuma pole guda 20, za ka samu profit na pole guda 60. Slot 4 shi kuma pole guda 40, za ka samu profit na pole guda 120. Slot 5 pole 80, za ka samu profit na pole 240. Sai kuma slot 6 wanda 160, shi kuma za ka samu profit na 480. Sai kuma slot 7 wanda aka siye shi da pole guda 320, shi kuma za ka samu pole na profit guda 960. Sai kuma slot 8 wanda aka siye shi da 640, shi kuma za ka samu pole profit ɗinka guda 1920. Sai kuma slot 9 wanda yake an siye shi da pole guda 1280, shi kuma za ka samu profit na pole guda 38,400, sorry 33,840. Sai kuma slot 10 wanda aka siye shi da pole guda 2,560, to za ka samu profit na pole guda 768. Sai kuma na ƙarshe wanda za ka samu an siye shi da pole guda 5,120, za ka samu pole guda 15,360. Total na pole da za ka samu shine za ka samu pole guda 30,585, abinda za ka samu kenan. To kaga irin profit ɗin da ake samu a wannan Harvest Club, wato H1 da H2 matrix. Wannan ɓangaren H1 ne. To a ɓangaren H2 kuma shi kuma ya ninka abinda H1 ɗin ya baka. Misali yanzu muka ɗauki slot 1 ka siye shi da $5, to amma shi profit ɗinsa ma za ka samu pole guda 30 ne. Kaga saɓanin na H1 wanda yake ka samu guda 15 ne. To duka haka zai tafi har zuwa ƙarshe domin mu gajarta bidiyon. Shi ma wannan an ruɓanya abinda wancan yake akwai ne. To total abinda za ka samu shi kuma H2 za ka samu pole guda 91,755, 91,755 shine total abinda za ka samu. Sannan kuma in muka duba kai kuma pole nawa ka kashe, kai kuma ka kashe pole guda 10,195 shine abinda ka kashe, amma ka samu 91,755. To kun ga irin ribar da ake samu a cikin wannan tafiya, wanda yake idan ka riga ka sayo wa'innan slot ɗin gaba ɗaya to ka gama, shikenan kuma har abada za ka ci gaba da samu. To yanzu wannan dai bidiyon ya riga ya yi tsawo sosai. Sauran wa'incan hanyoyin
sai dai mu yi sa a bidiyo na gaba, tunda dama shi wannan yana bayanan shi yana ɗaukar lokaci sosai domin a fahimta. To yanzu mu haɗu a bidiyo na gaba, wanda a wannan bidiyo za mu yi bayanin sauran hanyoyin da suka saura.